sai na uku annabi ya ce mene wa da'watul walidi ala waladihi, hakanan addu'a da mutum zai ma ainihin ɗansa. Kaga haka wannan ruwayan ta zo, wa da'watul walidi ala, da mummunan addu'a da mutum zai ma wane ɗansa. Akwai ruwayan li, shine kyakkyawan addu'a. Ita wannan ruwayan ala ba a san ka dinga ce ma ɗanka kaje za ka gani, in dai duniya ce ta isa kowa riga da wando, ko ma har a kai ga jallar Allah ya tsine, ko kuma ka ga rain iyaye ya ɓaci, kai ma sai an maka abin da ka mana, ka shiga uku. Duk ran da uba ko uwa ta ce kai ma sai an maka abin da ka mana, ka je ka rubuta ka aje, in sai mutum ya gani. Kakka kuskura kana jin sun fara fita irin wannan ransu ya ɓaci, zauna kawai, sa kuka a yafe maka. Amma in ka ɗauka wasa ne, za su mutu, za su zauna lafiya a kabarinsu. Amma in ka fara haɗuwa da matsaltsali a rayuwa, sai ka ji dama baka zo duniyan ba. Kakka kuskura ko da wasa. Shine wada'awatul walidi ala wada'awatul mene wada'awatul walidi ala waladihi, ko ayyawar wayan ala kenan. A ni na waladihi ne. Akwai wani mai waladihi na kai ma waladihi ne ko yau wato shikenan, ni ma haka ne ko, saboda haka ba damuwa bane. Misali da addu'an mene walid, iyaye uba, ala waladihi ga mene ga ainihin ɗansa. Kakka kuskura waɗannan iyayen nan guda biyu su ma mummunan addu'a sai ka ganta misali. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu.